soyayya na zamo kamar maraya. Ina zani ganta baby na ku taya ni nema da gena ko zani ganta balarabiya. Naga wata yarinya Aminiya ne mun kadu anan ne na samu lambarta na ta mai ta sunanta ta ce min sunanta Maryam ne na ce mata ni kuma Umar ne muka kulla soyayya yanayin da ya birge ni tana da kyan dabi'a ne kuma tana da sura gata tana da kyawu. Tashi hankali na tunanin tana ta damuna da so ya shige ni dangena ku biyo ni dan ku saurara labari na soyayya na ni da bebe kullun chatin ne saboda yamma sai ta kirana so take kawai ta ji muryana nayi gamo da yacce take so na nace mata zai rike alƙawari dalili na soyayya na zamo kamar maraya. Ina zani ganta baby na ku taya ni nema dangena ko zani ganta balarabiya. Aurenta shine gurina wata rana sai na yi kiranta sai na tambaye ta ina ne garin ku zani kai ziyara. Kafin na turo magabata sai ta ce da ni yar Agadas ce sai ta tambaye ni ina ne garin mu na ce mata ni dan Adar ne. Ta ce min yaushe za ka zo na ce mata rana ta Alhamis da safe na yo tashi da sauri na zo a tashar mota da sauri na karbo tikiti na a mutuna kalilan sai na gara mun yi dagawa sai na ce direba ishe da sauri karkai yi tsayawa. Wasu na ta faman dubi na suka tambaye ni me kake ta yi wa rigima ne. Amsa ta farko da na basu zan je na haɗu da baby na dalili na soyayya na zamo kamar maraya. Ina zani ganta baby na ku taya ni nema dangena ko zani ganta balarabiya. Yanzu gashi har mun zo Agadas na waya domin na kirata nan bar ta sansan ba ta shiga shishiya midiya kuma na duba amma ba ta bisa kan allon garin su ban san kowa ba yau kadai nake fama a gari hoton ta shi nika nunawa kowa sai ya ce bai gane ba wai shin ta wa zai nuna min dalili na soyayya na zamo kamar maraya. Ina zani ganta baby na ku taya ni nema dangena ko zani ganta balarabiya. Wayo ni wayo Maryam ina zani ganta baby. Maryam na tana da kyawo ga tabara tana da kira duk a cikin mata na yi bincike banga wacce ta kai Maryam ba. Kashi ban gano ta Maryam ba na rasa inda zan sanyo kaina tunanin tana ta damuna yake abba so na dukana. Ni ba za ni mance Maryam ba ila wata rana mu haɗewa Allah ne kaɗai masanin gobe ɗan adam ba zai san gaibu ba. Labari na nan zani takaita sai ran da zani ga baby na zana zo na ka muku albishiri Allah dai ya bayyana Maryam na dangena ku taru ku ce amin. Dalili na soyayya na zamo kamar maraya. Ina zani ganta baby na ku taya ni nema dangena ko zani ganta balarabiya.